yara malam in ka kawo yashi yara sun bindi darje shi kenan. Dole ke samu ita shi upstairs sama da ƙasa. Ko hebra zan samu ne ma ta tare. La. Mu alaika samu rauni na. Alhaji waya. Ya gajiya. Na an keka daga can daga shi ya mu tsaya mu tafi. Kenan kawo yashi yara ne suke darje min hiro ba san ko aka kawo yashin nan ba. Zan fita zan yi in samu wanda Allah haɗa na gini mai ƙwararri hakan ga ɗan samu ya zo min gurin. Kai da can haka tara kayan aiki a ce baka da magini. A gaskiya ban da magini. Baka da magini. Ban da magini. To yanzu da ni in ka tashi zaka kawai haka nan ka je ka nemi magini ko Allah haɗa ne haka nan ne kama aikin. Ye? Ni ka ce da kai gwari. Kai. To ya akwai wani magini da ka sani ta wurin ka? Wallahi ƙwararre ma kuwa. Wallahi magini ne. In yazo ɗaya maka bulo. Wallahi ta zaka daga turai aka yi maka shi. Kai mutum. Wallahi ana ce mai abu doka. Kaga na farko nan garin ma akwai opciya idan ka je za ka gansa an yi. Ba ka je aka tambawa yanda za ka je a ce ma abu doka ne. Yana ganin su gaskiya. Yawwa. Sannan wani ɗaya da ɗan balalo. Yana nan ɗan tulu haka. Yaro mai aje su ma. Shi wa. Zan ga gidan an ɗan kera shi har da ɗan abin zamani. Ya gwada shi ma abu doka. Kai wannan gidan? Ni abu doka ne. Za ka dan da ban Allah ni in je ni mai gaba ɗaya za a yi abin da ya kama daga bulo foundation tsarin gini tiles plumber plaster gaskiya sikiridin wayo fenti an zo gidan get ga abu doka na kwarai ga bulo na kwarai masha Allah yawa dan shi zai ga shi ga bulo ta ni kan makulli yawa sa gwaran kuyin bude shi zai zama na masha Allah yanzu mu je mu ga abu dokan ne kwarai ku abin da za mu tafi mu ma abu doka ai shi abu doka ba mutum ai kana ga alci abu doka ai abu doka ai kana dole mu ko so mu a hankali salamu alaikum wa alaikum salamu barka ya alhaji kai ne ke da bulo ko insha Allah ni ne kai a gani ko bulan mu kenan ai kaji ko kana bugu yana ta kwankwasan idan ka san kan ke zanya injiniya fa ina injiniya wani injiniya kenan injiniya abu doka ka ce mai injiniyoyi ko in dai aiki ne na harkar gini tun daga ƙasa har sama har fenti da komai to baka da matsala bangaren gida da za aka kira injiniya ya je Kaduna dan shekaran jiya ma dawo daga Abuja bari in ba ku lambar shi shi muka san ba ne mu gini gaskiya ba na baka 090 59 40 81 23 ka ji da jago alaji to lambar injiniya abu doka kenan ka fara gini ne mutumi na hudu mutum ne kanta ne mun nawo ai da na ce ka zo ka kwashi 500 yanzu saboda kai na kana kamun kwastomomi ai bari kamar a ta Allah a zo mun da kashi saboda ka san karka da matsala ai tun da ba da matsala sai kun zo ne sai kun zo ka ga mu injiniya ya mu ka ga mu abu doka na mu ka kana ga mu abu doka dan kama ta ga mu sai ya ganka yo sai ya ganka kai ka cikin matsala ka kai ai abu doka da